Allah mun fito maulidi annabi annabi ran maulidin maiki annabi annabi Allah mun fito annabi annabi ta da maza mun fito annabi ran maulidin maiki annabi Muhammadu ran maulidin annabi annabi Muhammadu mu dai muna muye da farin ciki muye annabi muke ta nema Allah la ilaha illallah Muhammadur rasulullah Muhammadur rasulullah annabi النبي لا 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 محمد رسول محمد رسول النبي النبي لا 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 النبي لا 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 النبي لا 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 النبي لا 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 النبي رم مولد مايكي مولي منابوكي ترم مولد مايكي نبوكي كده مكيسو نبوكي كده مكيسو نبوكي كده مكيسو نبوكي كده مكيسو Never get them again, so never get them again, so la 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 la. Never get them again, so la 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 la. Never get them again, so la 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 la. Never get them again, so la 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 la. Never get them again, so gamum puto maulidi. Never get them again, so gamum puto maulidi. Never get them again, so never kawai bunyindo. Never get them again, so uday bam sanko ama. Never get them again, so la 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 la. Never get them again, so Muhammad Rasulullah. Never get them again, so Babu Yetane. Never get them again, so Dama mai gidana. Never get them again, so la ilaha illallah. Never get them again, so Muhammad Rasulullah. Never get them again, so gamum puto maulidi. Never get them again, so never get them again, so Dama mai gidana. Never get them again, so Dama mai gidana. Never get them again, so Mudar ubangidana. Never get them again, so ya annabin mai so. Never get them again, so ya basiru bungi. Never get them again, so la ilaha illallah. Never get them again, so Muhammad Rasulullah. Never get them again, so wa muke ta nema. Never get them again, so wa duniya muna so. Never get them again, so har Allah ya muna so. Never get them again, so wallahi kai ne ya ta nema. Never get them again, so mun fito muna ta nema. Never get them again, so fito biki na maulidin. Never get them again, so ga mata na maza. Never get them again, so murna buge da kai. Never get them again, so Muhammad Rasulullah. Never get them again, so da ba mu mai gidana. Never get them again, so da ba mu mai gidana. Never get them again, so da di uban gidana. Never get them again, so never get them again, so wa mu ge ta ne. Never get them again, so never get them again, so never get them again, so Nabi Muhammad. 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 Never get them again, so never get them again, so when you gonna tell me? Never get them again, so when you gonna tell me? Never get them again, so banka kuna shoki ba. Never get them again, so ga kuna yin shoki ba. Never get them again, so ralin ubangidana. Never get them again, so rali na shugabana. Never get them again, so mini shi kadai munye. Never get them again, so ga basiru dan bayyana. Never get them again, so ga wata sabuwa ta fito. Never get them again, so ku fito mu dan zagaya. Never get them again, so muna ta murna da shi. Never get them again, so fito muna celebration. Never get them again, so biyu manzo Allah. Never get them again, so Islam ya manzo Allah. Never get them again, so muna dan tare da kai. Never get them again, so Annabi ya Muhammad. Annabi ya Mudassir. Annabi ya Muhammad. Annabi kaga dai muke so ya Muhammad. Annabi Muhammad. Annabi ga bunan mun fito. Annabi Muhammadu mata da maza kowa ka gani muna ta zo. Annabi annabi ka rige mu mai gidana. Annabi annabi lalala. Annabi lalala. Annabi lalala. Annabi lalala. Annabi lalala. Annabi la la la. Annabi la la la. Annabi ban ji kuna mun tafi ba.
fito ba dan banye ban ji kuna guda ba ai guda da yayu ban ji kuna shoki yo shoki dan banye rabbana salihan rana bi ma ala samatul wala ni rabbina ala nabi muhammadu ji kuna mun tabiwa annabi muhammadu ji kuna dafawa ma annabi muhammad ji kun amuna guna ma na gode mata ji kuna guna ma guda dan muhammadu kun fito maulidi dan Allah ku kara kuna gudar manzon Allah Muhammadu Rasulullah Allah muto muna ta murna Muhammadu muto muna ta murna Muhammadu maulidin ubange jana annabi Muhammadu ka wuce kowa ga mu nan mu fito muna ranar ubange jana annabi Muhammadu wa muke ta ne ban ji kuna muna yi annabi Muhammadu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Nabi Muhammadu Namune Annabi mun fito ranar ka ne Nabi Muhammadu Annabi mun fito ranar ka ne mun fito murna muke da ranar ka Muhammadu Annabi mun fito ranar ka ne mun fito murna muke da maulidan annabi mun fito murna muke da maulidan annabi Allah la ilaha illallah mun fito murna muke da maulidan annabi to sai annabi mun fito murna muke da maulidan annabi mata da maza dun mai ebe shoki don annabi mun fito murna muke da maulidan annabi mata da maza dun mai ebe shoki don annabi mun fito murna muke da maulidan annabi ga basira na bangina ya ba shoki gore mun fito murna muke da maulidan annabi a ce mata da maza shoki don annabi mun fito murna muke da maulidan annabi mun fito mata da maza mu kan sai annabi mun fito murna muke da maulidan annabi Allah la ilaha illallah sai annabi mun fito murna muke da maulidan annabi kuma na tafi da annabi masoya na Muhammadu mun fito murna muke da maulidan annabi kuma na tafi da annabi masoya na Muhammadu mun fito murna muke da maulidan annabi kwashi shoki dan annabi masoya na budan su mun fito murna muke da maulidan annabi ina ma da na ce ku narka guda ta Mozambino mun fito murna muke da maulidan annabi mun fito murna muke da maulidan annabi mun fito murna muke da maulidan annabi mun fito tsalle muke muna murna da annabi mun fito murna muke da maulidan annabi mun ci wanka mun sa kaya mu kan sai annabi mun fito murna muke da maulidan annabi muna farin ciki muna tarale muna sai annabi mun fito murna muke da maulidan annabi annabi da annabi mun fito murna muke da maulidan annabi mun fito murna muke da maulidan annabi Allah muna roƙo ka kashe mu da son annabi mun fito murna muke da maulidan annabi duk dadi duwa ya Allah bar mu da annabi mun fito murna muke da maulidan annabi duk sani duk dadi Allah bar ni da annabi mun fito murna muke da maulidan annabi duk wala don kunci Allah bar ni da annabi mun fito murna muke da maulidan annabi Allah ni dai ban san sauke annabi mun fito murna muke da maulidan annabi garka kawo mun sauki a zuciya don annabi mun fito murna muke da maulidan annabi san manzo Allah ni dai ya zama ajalina mun fito murna muke da maulidan annabi babu sauki zakirin kadan ban gida annabi mun fito murna muke da maulidan wallahi ban neman
a ƙaunar shan annabi. Mun fito murna muke da maulidin Allah, garka kawo mun sauke in bar shi Muhammadu. Mun fito murna muke da maulidin annabi. Mun fito murna muke da maulidin annabi. Kan sai annabi. Mun fito murna muke da maulidin annabi. Ni kan dai sai annabi, wallahi sai annabi. Mun fito murna muke da maulidin annabi. Har abada ni bai bani barin damu da su. Mun fito murna muke da maulidin annabi. Allah ka zama shaidan zakirtan bangen gane. Mun fito murna muke da maulidin annabi. Nike nema shi kadai nike yanzu yan uwa ku tama mata ku narka buɗa don annabi, don annabi, don annabi. Mun fito annabi gaba nan muna ta murna da farin ciki annabi, sai annabi murna muke da maulidin ka annabi, annabi. Ga malaman mu na ba mu tarihin ka na Muhammadu. Kowa ka gani yana ta farin ciki annabi, kowa ka gani yana ta nishani annabi, nishadi annabi, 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 annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu. Kai ka dai mun yi ta nema annabi Muhammadu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Namu ne annabi, kai ka dai na rike gam. Namu ne annabi, kai ka dai na rike gam. Namu ne annabi, kai ka dai na rike kwarai. Namu ne annabi, namu ne annabi. Namu ne annabi, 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 namu ne annabi. Allah sai annabi, namu ne annabi. Mu da Allah sai godiya, namu ne annabi. Mu da Allah sai godiya, namu ne annabi, nabi nabi godiya, namu ne Allah. Mu da kai sai godiya, namu ne annabi. Ubangiji sai godiya, namu ne annabi. Ce da ni annabi namu ne, namu ne annabi. Ce da ni tijani namu ne, namu ne annabi. Ce da ni jilani namu ne, namu ne annabi. Ai in yasu namu ne, namu ne annabi. Gausu zamani namu ne, namu ne annabi, namu ne annabi. Muke da annabi Haruna, namu ne annabi. Muke da ɗamudan suru, namu ne annabi. Muke da ɗamudan suru, namu ne annabi. Muke da sidi muzambinu, namu ne annabi. Annabi na ka kula da ni, namu ne annabi. Ne basiru na bangire, namu ne annabi. Mai zikirin nan masu umi, namu ne annabi. So zakiran ku na banyi, namu ne annabi. So ne domin su Muhammadu, namu ne annabi. Ni zakiru banyi, namu ne annabi. Ne domin su Muhammadu, namu ne annabi, namu ne annabi. Son kana yaya bakin ciki, namu ne annabi. Son kana yaya bakin ciki, namu ne annabi. Son kana sani farin ciki, namu ne annabi. Son kana sani farin ciki, namu ne annabi. Nishadi domin annabi, namu ne annabi. Hanna takarwa annabi, namu ne annabi. Bishoki annabi, namu ne ashige halalar ka Muhammadu, namu ne adare ba rana annabi, namu ne annabi. Ina son ka a zahiri, namu ne annabi. Ina son ka a baɗini, namu ne sauki ma ba na so ya annabi, namu ne annabi. Ba na son sauki annabi, namu ne annabi. Son ka ya zanto ajalina, namu ne annabi. A ƙarshen raina ne, namu ne annabi. Bangi mai son annabi, namu ne annabi. Zakirun bangi na annabi, namu ne Allah. Ne da roƙon zakiru, namu ne Allah. Kare ni da tiro na bangi ne, namu ne da ni shirkan zamani yana, namu ne annabi. Darajar sidi Muhammadu, namu ne annabi. Banki ka ba, namu ne annabi. Kai ma ba za ka kina ba, namu ne annabi. Barka ba, namu ne annabi. Na san ba za ka bar nan, namu ne annabi. Ban guje ka ba, namu ne annabi. Na san ba za ka bar nan, namu ne annabi. Rike zakiru bangi ne, namu ne bulan zakiru dan bangi Muhammadu, namu ne annabi. Cirar lakka mu dan sunu, namu ne annabi. Ma hanya wahidu, namu ne annabi. Matsayin daraja ta Muhammadu, namu ne annabi. Da rauna sirri amanu, namu ne annabi. Rauna ta annabi Hamidu, namu ne annabi.
namu ne annabi assalamu alaikum wa rahmatullah saurari wannan zikirin maulidin bana daga bakin dan uwanku Zakiru Basiru wanda ke jihar Niger Mariga local government a jihar Niger state karkashin zawiyar Sheikh Malam Lauli mai suna Hilakul Zikirin Nabi sallallahu alaihi wasallam kuma neman karin bayani sai ka nemi na lambar waya kamar haka 0708328 wannan rana dama abuna da asali kuma yana da tarihi shi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai asali sunnatan wa kitaba qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda qur'ani na gaya mana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin da aiko manzon Allah ba sai dai ya zama rahama ga halitta sannan qur'ani na gaya mana cewa ka gaya musu ya rasulullah idan dai son ƴaƴa da mata da dukiya da family danginsu shi ya yi soyayya gare su fiye da son manzon Allah saboda haka su tsaya su jira saukar musiba domin ubangiji bai shirye da mutumin da yake fasiki kaga wannan aya sannan sayyidina Umar shi ma wata rana ya nuna son manzon Allah yace annabi na fi son ka fiye da dukiya da mata da ƴaƴa in dai ba abin da ke cikin haka kalina ba sai annabi ya ce sai na Umar kai yanzu imanin ka bai cika ba saboda ka imanin ka bai cika sai ka fi so na fiye da dukiya da mata da duk abin da ka mallaka hatta abin da ke cikin zuciyarka sai na Umar ya kara nana ta sai annabi ya ce al'ana ya Umar yanzu imanin ka ya cika Abu Lahab bai taba sallah ba bai taba azumi bai taba zakka ba amma ya so manzon Allah shi yasa duk wanda ya so manzon Allah wuta ba za ta ci shi ba saboda me nassi ne na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa malami yana cewa shi إذا كان هذا كافر تعظمه بتبت يداه في الجحيم محلدا أتى أنه في اليوم الاثنين دائما يخفف عنه لسرور أمدا فما ظن بالعبد الذي طول عمره بأحمد مسرورا ومات واجبا شيء ba a taɓa yin kahiri ba wanda aka saukar ma aya in ba Abu Lahab amma saboda ya so ran da aka yi manzo Allah sai farin ciki baiwa ta zo ta ce mai ai ma dan uwanka haihuwa sai ji daɗi a wannan rana yace in dai da gaske ne na iya taki to wannan iyan tawar da ya yi mata durran litinin har duniya da rabe har a yi tashin alkiyama har dan aljanna shiga aljanna dan wuce shiga duk litinin ba za a yi mai tawar nasi idan ka duba Bukhari ya kawo wannan hadisi to in dai zai zama mutum ya so annabi sallallahu alaihi wasallam sannan wangarani da muka yana da asali a lokacin da sayyidina Umar ya musulunta ya ja tawaga da sayyidina Ali suka zagaye Makka suna kabbara ashe kenan rani sannan shi Ibrahim shi ya ja da sunna kabu sannan shi ya raya wannan sunna ta soyayya manzo Allah da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka maulidi yana da asali kuma alhamdulillah muna gode ma Allah a karkashin jagorancin Shehu Abubakar Gangari duk wannan ni'imar da aka gani ta samu ta same amma bai mata rabbika fadi idan Allah ya ma ni'ima ka gode ka duba malaman tafsiri sun ce fanzu atharu hadin ni'ima ka duba ina ne ni'imar ta zo maka gode alhamdulillah wannan ni'ima ta zo mana ta sanadiyar shi zuwa Shehu Abubakar Gangari ga waɗanda suka goya mai baya har inda aka kai saboda haka muna godiya ga Allah Allah ya maimaita muna Allah ya raya mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kara mana soyayya manzo Allah wannan gari na Mungari Allah ya ba shugabanni yan siyasa da shugabanni sarakuna da malamai da dukkan samari Allah ya musu jagoranci